أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الكريم سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba duk yabo da godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya bamu aron rayuwa har muka samu kawunanmu a ranar ta biyu ta Shawwal, muna roƙon Allah ya karɓa mana ya sa mana a mizani. Kamar yadda muka saba kawo jawabai inda muke gabatar da bayani akan buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga su masu tahajjud a masallaci, inda muka gabatar da kashi na farko wanda yayi magana akan maza, wanda sakamakon ya nuna maza su yi sallar su a gida shi yafi, idan banda sallar tarawihi wanda bayani ya riga ya gabata zaka iya komawa ka binciki na ɗayan kenan. Yau za mu yi kashi na biyu da ikon Allah da zai yi bayani akan mata da kuma hujjojin da muka dogara da su littattafan da kuma shawarwari da za mu ba wa jama'a da su malamai baki ɗaya. Fatan mu Allah mana gamdakatar cikin ababen da muke faɗi, Allah kuma ya karɓa mana. Duk da gashi mun fita daga cikin Ramadan mun shigo, mun yi jinkiri wajen gabatar da wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Mun yi ƙoƙarin mu gabatar a cikin watan Ramadan tun ma kafin goman ƙarshe, to Allah bai so ba sai bayan sallan ga, to amma ina ganin zai iya bada fa'ida a yanzun ma tunda har yanzu ana ɗan maganganu ɗaya biyu akan abin da ya shafi wannan ƙadiyyar. Fatan mu dai Allah ya sa mu dace kuma Allah ya bamu ikon bin gaskiya. Saboda haka muna da babbar ƙa'ida na sallar mace a gida shine yafi, wato mace ta yi sallar ta a gida yafi, shine babban ƙa'ida da za mu iya cewa abin da ya shafi na mata. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u nisa'akumul masajida wa buyutuhunna khairul lahunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin wani hadisin da Abu Dawud da Ahmad suka ruwaito, wanda Albani ma ya inganta a cikin littafinsa. Manzon Allah ya ce la tamna'u nisa'akum, kada ku hana matayenku almasajida zuwa ga masallatai, wa buyutuhunna khairul lahunna, amma gidajensu ya fi musu alheri gare su. Wannan hadisi ne kamar na faɗa, Abu Dawud da Ahmad duk sun rawaito kuma Albani ya inganta. Daga cikin wannan hadisin za mu iya fahimtar abubuwa kamar haka. Na ɗaya, halal ne mace ta je masallaci, ma'ana ja'izi ne, amma ba wai mustahabbi bane ko sunna bane, kuma ja'izi ne ta je masallaci. Amma na biyu kuma, yin sallah a gida yafi ga mata, wajen samun lada mace ta yi a gida yafi. So kaga, amma ja'izi ne ta je masallaci. Hadisi mafi ƙarfi akan falalar sallar mace a gida shine hadisin Ummu Humaid. Hadisin wane? Hadisin Ummu Humaid, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ko kuma bari mu kawo hadisin yadda yake. An Ummi Humaid imra'atu Abi Humaid as-Sa'idi radiyallahu anha qalat. An samu wannan hadisi ne daga Ummu Humaid, matan baban Humaid as-Sa'idi, Allah ya yarda da ita, ta ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, inni uhibbu as-salata ma'aka, lallai ni ina son yin sallah tare da kai. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qad alimtu annaki tuhibbina as-salata ma'i, haƙiƙa wato na san kina son yin sallah tare da ni. Wa salatiki fi baitiki khairul laki, amma ki sani sallarki a ɗakin ki yafi alheri gare ki. Min salatiki fi hujriki, watan sallarki a gidanki yafi miki alkhairi, sallanki a ɗakinki yafi miki alkhairi ma akan gidanki. Wa salatiki fi hujrati khairul laki min salatiki fi dariki, hakan nan ki yi sallah a ɗakinki yafi alkhairi akan ki yi sallah a cikin gidanki. Wa salatiki fi dariki khairul laki min salatiki fi masjidi qaumiki,
sallanki a gidanki ya fi miki alkhairi akan ki je masallacin unguwanku ki yi sallah ko masallacin al'ummarki ki yi sallah. Wa salatuki fi masjidi qaumiki khairul laki min salatiki fi masjidi. Haka nan ki yi sallah a unguwanku, masallacin unguwanku ya fi miki alkhairi akan ki zo masallaci na Madina ki yi sallah. Kar mu manta masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka yi sallah a ciki ninki ne sau 1000 akan wanda ya yi sallah a wani masallacin da ba shi ba na unguwa. Kai sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar wanda ya yi sallah ne a masallacin unguwanku sau 1000. Amma duk da haka manzo Allah ya ce ta yi a na unguwansu ma ya fi mata alkhairi akan ta zo masallacinsa, kuma bai ƙayyade ba, bai ce illa fi Ramadan ba, duk bai ƙayyade ba. Rawahu Ahmad ne ya rawaito hadisin, wa Tabrani ma ya rawaito, sahawa Albani, haka nan Albani ya inganta hadisin. To za mu iya fahimtar bayanai a kai kamar yadda malamai suka faɗa. Daga ciki yana sanar da mu cewa sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da lada sau 1000, amma duk da haka Annabi ya ce gida ya fi mata. Ka gani? Sannan hujja daga sahabbai da yasa muka ce sallar mace a gida ya fi, akwai hujja ma daga sahabbai. Akwai magana Ibn Mas'ud da yanda yake cewa qala Ibn Mas'ud ya ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, salatul mar'ati fi baitiha afdal. Sallan mace a ɗakinta ya fi mata min salatiha, watan sallanta a ɗakinta ya fi mata ta yi sallah a gidanta. Wa salatiha fi mafda'iha afdalu min salatiha fi baitiha. Hakan nan watan a cikin gidanta ma, gurin da yake mafi ɓuya a cikin gidanta ya fi mata alkhairi da ta yi ma a cikin gida kawai. Rawahu Abu Dauda ne ya rawaito wannan hadisin. Kaga hadisin nan ba kai tsaye Abdullahi bin Mas'ud ya nuna sallan mace a kowane lokaci bai ƙayyade ba, shi ma ya ce ya fi mata ta yi a cikin gidanta. Ita ko nafila ce ko farilla ne, kowane irin sallah ne da ya fi mata ta yi gidanta, sai sallan da sharaɗinsa sai an yi shi a jam'i, shi ne wannan kuma wani abu ne daban. Domin shi sharaɗi ne, amma wannan duk wani sallan da ba sharaɗi ba ne, yin shi a gida ya fi gare ta. Ma'ana duk wani sallan da ba a shar'anta sai an yi shi a jam'i ba, ta yi shi a gida ya fi mata. Akwai ra'ayoyin manyan malamai a kan sha'anin sallar mace a gida. Imam Nawawi ya faɗi cikin littafinsa, yake cewa salatul mar'ati fi baitiha afdal min salatiha fil masjid. Sallar mace a gidanta ya fi mata ta yi sallah a cikin masallaci. Ibn Qudama ma ya faɗi cewa al-mar'atu salatuha fi baitiha. Wani ɗaya babban malami ne, wani kusa daga cikin mazhabin Hanafiya, shi ma yana faɗi cewa al-mar'atu, mace, salatuha fi baitiha afdal min salatiha fil masjid. In dai dangane da sha'anin mace ne, sallanta a gidanta ya fi falala akan ta yi a cikin masallaci. Hakan nan Ibn Taymiyyah rahimahullah shi ma ya faɗi, Shaykhul Islam, ya ce buyutun nisa'i khairul lahunna fi salah. Gidajen mata ya fi musu alkhairi dangane da sha'anin sallah, ma'ana su yi sallansu a cikin gida ya fi musu alkhairi. To amma abin tambaya, wani na san zai tambaya ya ce to mun ji abin da kuka faɗi, na cewa sallar mace ya fi a gida, to amma menene ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mazajensu su hana su zuwa masallaci? Ai hadisi ne, manzo Allah ya ce kada ku hana mata zuwa masallacin sun je masallaci. To akwai dalilai da malamai suka ba, daga ciki domin su ji wa'azi. Ashe dalilin da ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mata su je ma masallaci khata'an shine akwai wa'azi ciki. In ba mu manta ba, akwai hadisi waɗanda mata suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wata maza sun samu falala da watan ɗaukaka mai rata tsakanin su da su, sun samu wani garaɓasan da su ba su samu ba. Suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum, su kuma suna gida.
saboda haka manzo Allah ya sanya musu su ma lokaci da za zo sun ga karuwa. Kar ku manta a zamanin manzo Allah sallallahu masallacin nan shi akkotunsa, masallacin nan shi wajen sallansa, masallacin nan shi a fadarsa, masallacin nan shi a makarantansa. Saboda haka sai ya ce to ku bar mata idan suka ce zo masallaci kada ku hana su domin su ƙaru su ji wa'azi domin ya koyar da su ibada, domin su koyi addini, domin su ji karatun Alkur'ani su koya kuma su iya, domin su ma su ga ya ake gabatar da sallah ta jama'a ta jam'i. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kada ku hana la tamnu ima Allahil mene sai ya ce masajidallahi, kada ku hana mataye ko bayan Allah mata zuwa ga masallacin ɗakin Allah. Ina fata an fahimta. Musamman a Ramadan ana so a bar mata su je masallacin kamar na faɗa saboda hadisin Sayyidina Umar wanda ya gabata a kashi na ɗaya. Manzo Allah sun shi da kansa ya ce mu yi riko da sunnarsa da sunnan khalifofinsa. Sayyidina Umar yana cikin khalifofinsa, shi ma da abin da ya faɗa za mu bi. Domin ba ma iya yanke abu sai ga fahimtar sahabbai da magabata na ƙwarai. So haka tun da shi ya fahimta tafiya akan wannan mu ma muna bayan sa za mu bi shi akan wannan. Da wannan ma sai ya ƙarfafa fitowar tarawihin mata da maza. Domin akwai ababe da dama ciki, daga ciki na bayani yana nuna sha'air na addini, yana nuna alama na addini cewa ana yin wani abu na addini wanda zai ƙara sa ma musulmai izza, ya ƙara ƙarfafa musulmai sannan ya ƙara wa abokan gaba tsoro. Malaman fiqhu sun bayyana cewa mace za ta iya zuwa tarawihi a masallaci amma gidanta ya fi mata lada fa gare ta. Shi kansa tarawih na faɗa aslan fit tarawih an tusalliha fil bait khairul lahunna wa khairul lakum. Lakin li hadisin Nabi sallallahu alaihi wasallam li hadisin ladhi ja'a min Umar, amma saboda li athar alladhi ja'a ilaina, amma saboda athar da an samu na cewa Sayyidina Umar ya yi magana a kai, to wannan shi yasa ake ƙarfafa aji. Sannan za mu iya cewa a taƙaice dai farilla ya fi ma mace ta yi a gida, tahajjud ya fi mace ta yi a gida, tarawihi ma mace ta yi a gida shi ya fi mata. Amma fa a sani zuwa masallaci ja'iz ne, halal ne. To idan halal, abin da kullum muke faɗa shi ne idan ja'izi halal zai kawo ɓarna to barin shi ake yi. Idan ja'iz ko halal zai kai ga ɓarna, zai kai ga haram, barin shi ne. Shi haram dole a bar shi, shi kuma ja'izi ka bari ba laifi, ka yi ba laifi. To idan zai kai ka ga faɗawa haram gwanda a bar shi, toshe wannan ɓarna, makafar ɓarna. Wannan ya kamata malamai su san wannan, ba da molanka a ringa maganganu barkatai, babu usul, babu fahimta fiqhu. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu dace. Menene yasa a zamanin sahabbai mata suke zuwa masallaci sosai? Ai mun yi bayani a baya, domin koyon addini kamar yadda ya zo an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qalat an-nisa'u lin-nabi sallallahu alaihi wasallam ghalabana 'alayka ar-rijal faj'al lana yawman min nafsika fawada'na yawman laqiyahunna fihi fa'azahunna wa amarahunna, kamar yadda nayi bayani ɗazu. Rawahul Bukhari, hadisin da Bukhari ya rawaito ne, matan zo suna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa musu rana, su ma sun ga samun irin abin da maza suke samu sai ya sa musu rana, ya ringa musu wa'azi a cikin wannan ranakun kuma yana umurtar su yi kaza su yi kaza. Ai kaga masallaci ke zuwa same shi, daga nan ne aka fara manzon sallam ya ce a bar mata su ringa zuwa masallaci domin su ƙaru. Ashe aslan aslan yatina al-masjida limadha liyata'allamna, domin su yi karatu. Bayanin da zamu yi nan, wannan yana nuna cewa mata suna zuwa masallaci ne domin ilmantarwa da kuma wa'azantarwa. Sannan abu na gaba, lokacin sahabbai ba irin lokacinmu ba ne. Kar ku manta da hadisin manzon Allah ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum.
mafi alkhairin ƙarni shine ƙarnin manzo Allah sallallahu sai wanda za su biyo masa na sahabbai sai na tabi'ai haka haka har duniya ta naɗe haka za ta lalacewa. Hadisin nan ƙarara ya nuna duk al'ummar da za ta zo sai ta bayan ta fi ta gaban lalacewa. To lokacinsu akwai imani fiye da mu, akwai nutsuwa na mata, mata suna bin dokokin Allah ba kamar yanzu ba. Ga hujja Nana Aisha an Aisha radiyallahu anha qalat an samu daga Nana Aisha Allah ya dade ita tace kunnan nisa'ul mu'minina yashhadna ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatul fajr. Tace mata mu'minai suna halartar sallar asuba tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yace mene? Sai tace mene? Mutalafi'atu bi murudihinna ba suna lullube da mayafinsu. Thumma yarji'na ila buyutinna sa'annan su komo zuwa ga gidajensu. Ma ya'rifuhunna ahadun min al-ghalas. Ba wanda zai iya gane su saboda duhu da sauran duhu na asuba da ya rage. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Kaga wannan ɓoro-ɓoro yana nuna yadda mata suke ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah. Yanzu amma in aka ba da ƙofa wa mata, wallahi ka je kudu ka je gani. Na je Lagos, na je Ibadan, ka je ganin da suke sallah da kayayyakin da namiji ma in mai kunya ba zai sa ba. Namiji ma mai kunya ba zai sa ba, kuma matan sun ɗauka ma mace ita ma dole ne ta je masallaci. In ka je kana musu bayani ma mace ta a gida ma mamakin ka suke. Kowa ya sani mata yanzu taurin kai suke da shi wajen akasarinsu wajen biyayya wa Allah da manzonsa, sai kuma aka ba su ƙofa. Ɓarna kowa ya san wannan ɓarna zai jawo. Mafi alkhairi a toshe makaɓaɓanan tunda ja'izi ne a toshe shi saboda saddu zari'a. Tunda zai kai ga haram a toshe ƙofan kar a ba su mafita, a ɗauka fatawan da ta hana su yafi. Ya kamata malamai mu ringa sani inda za mu ga aje fatawa. Akwai lokacin da fatawan nan yafi, akwai lokacin da wancan fatawan yafi. Idan aka ce malam bai iya gane wancan fatawan yafi, wannan fatawan ne ya kamata in bayar yau a wannan waje, wannan fatawan bai kamata a bayar ba. Likulli maqal makan wa likulli makan maqal. Kowanne waje, kowanne ilimi yana da inda za a ba da shi, kowanne fatawa yana da inda za a ba da shi. Kai mai ba da fatawa sai ka lura da mai neman fatawan a wajenka. Kai mai ba da fatawa sai ka lura da yanayin wajen da za ka ba da fatawarka. Kuma ta wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hadisi ya zo yana tambayan me hukuncin wanda ya kashe mutum Allah zai yafe mai. Ya je ya samu wani malami ya ce na kashe mutane 199 shin Allah zai yafe min na tuba? Ya ce wai babban laifi ka yi Allah ba zai yafe ma ba. Ya ce to tun da Allah ba zai yafe bari in cika ta na 100 da kai. Sai kashe malamin ba. Kafin ya je ya samu wani malami mai ilimi wanda ya san yadda ake ba da fatawa yake da fiƙihu. Ya ce mai Allah zai bashi zai yafe mai amma ya bar wannan gari ya je wani gari ya tuba. Ko kuma ta hadisin. Wannan ana nuna ma kaifiyatu mene ifta ne yadda ake ba da fatawa. Allah sa mu dace. Wannan ya nuna suna fita cikin kamewa da sutura ba kamar zamaninmu ba. Amma akwai sharuɗa da malamai suka sanya idan mace za ta je masallaci duk da mun ce ja'izi ne akwai sharuɗa. Na ɗaya kada ta sanya turare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuhal imra'atu asabat bukhuran fala tashhad ma'ana lisha al-akhirah. Macen ta sa wani turare ta fesa turare ko ta turare da jikinta ta turare kar ma ta zo masallaci za ta yi sha da mu. Hadisin Muslim ne ya rawaito. Na biyu kenan mace kar ta sanya turare na je masallaci. Walau body spray ne walau ko na kaya ne. Na biyu ta sanya sutura mai kamala, ta sanya sutura irin wanda musulunci ya faɗa mayafi ya rufe mata tun daga kai ya dinga taɓa ƙasa. Za ta iya yi. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. kaga wannan umarni ne kai tsaye a cikin suratul ahzab Allah ya ba wa mu'minai mata ya kira annabi ya ce ka faɗa ma 'yanka da matanka su sanya mene sutura, sanya mayafi jalbabi ya rufe musu tun daga kai har ƙasa, sanya sutura mai kyau kuma su rufe kansu.
Shin matan za su iya wannan? Kai ni da kai ka san ba yi za su yi. Sannan kada ta yi ado, sharaɗi na uku in ji malamai, kada ta yi ado. Ta shafa jambaki, eyeshadow ne, duk wani foda ne kar ta yi domin bautan Allah je yi bai buƙatan adonki. Shin za su iya cika wannan? Akwai ra'ayin Nana Aisha game da zuwan mata masallaci a ƙarshen zamani. Sai da Aisha ta yi magana mai muhimmanci inda ta ce, "Lau adraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadasan nasa lamana'unna al-masajida aw masjida kama mana'atin nisa'u bani Isra'il." Da a yau bayan koma manzon sallallahu da yi wafati lokacin da ita tana nan a duniya ta ce a lokacin ma mata sun fara lalacewa. Shi yasa ta ce da a ce manzon Allah sallallahu zai dawo yana nan yanzu a raye ya ga abin da mata suke a yanzu ma shekara nawa ne tsakanin manzon Allah da Nana Aisha. Ya kai shekara 100 fa bai kai ba. Amma har an fara samun lalacewar mata. Ta ce da manzon Allah sallallahu zai dawo zuwa ga matan yadda suka lalace suka wannan da ya hana su ma kwata-kwata zuwa masallacin. Sharuɗoɗin nan sun fara tattake su suna sa musu. Sahabbai ma kenan ina ga mu da kuke cewa mata su je. Wannan ƙararra malamai suka ce yana nuna karhancin zuwansu. Muna faɗa mana hadisi, ai akwai hadisi da Abu Hanifa shi ma ya rawaito. Hadisi yanzu Abu Hanifa tsakaninmu da shi wajen shekara 2000. Akwai shi Abu Hanifa ya rawaito hadisi da watan manzon sallallahu ce da mata da yara manya da ƙananan su da masu haila da masu duk su fita su je masallacin idi a nuna farin ciki. Masu haila su samu waje ɗaya tsaya, sauran matan kuma a keɓe musu waje suna bayan maza ko gefe ɗaya su ma a yi sallan da su. Amma Imam Abu Hanifa da ya zo ƙarshen hadisin sai ce musu sai ce wa yukrahu fi zamanina haza dhahabunna ila al-eid aw kama qala Abu Hanifa. Yace to amma an ƙi a wannan saboda kamar yadda muka faɗa lalacewa ake ta ɗimi. Nana Aisha ma ka ji abin da ta faɗa. To ya za ka dinga ƙarfafa mata su je? Duk abin da ka san zai kai, ai manzo Allah ya ce unsur akaka zalim wal mazlum. Ka taimaki wanda aka zalunta da mai zalunci, ma'ana ka taimaki wanda aka ma laifi da wanda yake laifin. Ya za mu yi mu taimaka mai laifi shine mu hana shi yin laifin. Ta ya za mu hana shi? Duk abin da zai kai shi ga laifin mu tare shi. Tunda mata wannan zuwan su masallaci zai dinga kai su ga barna da laifi to mu hana mu datse. Shine mafi alkhairi sai mu ɗauka fata wancan. Kowa ta yi a gida. Tunda dan Allah ake yi. Kuma matan Banu Isra'ila kun ga hana su aka muni'at kama me ne tace kama muni'at nisa'u ma da Bani Isra'ila kamar yadda haka matan Banu Isra'ila shi da suna zuwa masallaci da suka fara shigan banza suna sa turare suna shigan banza suna damun mutane da surutu suna ababe mara kyau sai Allah ya hana su zuwa masallaci. Ina shi yau mu ma in muka ga cewa mata suna ɓarna to a hana su zuwa masallacin shi yafi domin ba wajibi bane ja'izi. Kowa ya ga abin da yake nawa matan da aka kama su suke ta zinace. An faɗa muku an kama mata zinace, an kama matan aure, an kama 'yan mata, an kama yara suna shaye-shaye da daddare sun faɗa ma iyayensu za su je masallaci. Kuma kun ce a bar su a ci gaba da haka. Mun taimaka musu kenan? Malaman hadisi sun bayyana cewa Aisha radiyallahu anha Allah ya yarda da ita ba ta haramta bane amma tana tsoron fitina abin da zai iya jawowa na fitina. A maganganun malamai kan wannan matsala kuwa Imam an-Nawawi shi kuma cewa yayi as-sahih anna khuruj an-nisa ila al-masjid jaiz idza uminat al-fitna cewa yayi abin da yafi shine mace za su zo a masallaci jaizi ne amma idan fa idan an tsare daga an tabbatar da cewa ba fitina an tsare daga fitina to kaga sharaɗin
ja'izi ne ma idan fa ba fitina. Kenan da fitina ma ya zama haram. Ibn Taymiyyah ce iza kana khurujan nisa'i ila al-masajidi yaqdi ila al-fitnati mana'u minhu. Ibn Taymiyyah ma yace idan fitan mata zuwa ga masallaci zai ja musu kawo fitina, zai rikitar da al'umma, zai ga kawo damuwa, to a hana su kawai shi yafi. Ibn Hajar ya faɗa yace hadisin da muka karanta a baya yadullu ala anna salatal mar'ati fi baitiha afdalu laha mutlaqan. Hadisin da muka karanta baya yana nuna kai tsaye duk kowace sallah ga mace a kowane lokaci ta yi a gidanta shi yafi. Shi yasa yace mutlaqan a sake babu ƙaidi, ba a ce illa ba a sa wani istisna an yi tosgiya ko wani abu ba. A sake kowane lokaci ta yi a gida shi yafi mata alkhairi. Ina fata an fahimta. Wannan su ne. To yanzu zan faɗa mana littattafan da muka duba, kai ma za ka iya zuwa ka yi nazari a cikin littattafan, ba wai duk abin da na faɗa kan na faɗa muku duk a rubuce muka gan shi. Yawwa kai ma ɗalibi ne sai ka je ka duba cikin littattafan nan kafin ka zo ka ƙaryata abin da muke faɗa. Kuma kar ku manta na ce duk mai bayani na ajiye namba ta a ta kashi na ɗaya, yanzu ma zan ƙara ba da namba ta ga duk mai son ƙarin bayani ko kuma yake son ya ƙara wani jawabi ko yake da tambaya. Littafin da muka duba na farko akwai Sahihul Bukhari, na biyu akwai Sahih Muslim, sannan akwai Sunan Abi Dawud, Jami'atu Tirmidhi, akwai Sunan An-Nisa'i, akwai Sunan Ibn Majah, akwai Fatahul Bari, that is sharhin Sahihul Bukhari kenan, wanda Ibn Hajar Al-Asqalani shi rubuta shi, shine Fatahul Bari, ka je ka duba. Sannan akwai Sharh Sahih Muslim na Imam An-Nawawi, shi ma ya sharhin Sahih Muslim, to shi ma mun duba. Ka je ka duba Al-Majmu' Sharh Al-Muhadhab kenan. Al-Majmu' shine Sharh Muhadhab, shi ma na Imam An-Nawawi ne. Tabbas yayi kokari shi ma yayi fasa bayani a cikin littafin. Sannan ka duba Al-Mughni na Ibn Qudama Al-Maqdisi, fiqhun Hanbali kenan. Faqihi ne na Hanbaliya. Sannan akwai Bidaya Al-Mujtahid na Ibn Rushdi. Sannan akwai Tafsir Ibn Kasir, na Ibn Kasir kenan, inda muka duba wasu ayoyi a cikin suratul Muzammil, suratul Sajada da kuma suratul Zariyat. Sannan akwai Ihya'ul Ulumuddin na Abu Hamid Al-Ghazali. Sannan akwai Madarijus Salikina na Ibn Al-Qayyim. An fahimta ko? To wannan shine littattafan da muka duba. Wannan su ne littattafan da muka duba. To ƙarin abin nan ƙara taimakawa duk wanda yake so ya ga me Hanafiya suka tafi akan tahajjud ya fi yi a gida, zai duba Bada'il As-Sana'i ɗin nan. In mazhabin Malikiyya ne kuma ya duba Mudawwana Al-Kubra, idan kuma na abin da Shafi'iyya suka faɗa ne zai duba Al-Majmu' Sharh Muhadhab kenan na Imam An-Nawawi. Hakan littafin zai iya duba littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, shi ma duk zai gani me mazhabobin suka tafi a kai. Allah ya sa mu dace. Shawarwari da zan bayar, zan fara ne da malamai, mu ji tsoron Allah. Ko da ke ni almajiri ne, almajirin ku ne, amma ina ba malamai shawara da su ji tsoron Allah, su sani ilimi amana ce. Ko a ji tsoron Allah duk lokacin da za ka ba da ba, kar ka duba kanka yabon da za a ma, al'umma za su ma. Ka ji tsoron Allah ka duba yadda abin yake a shari'ance da kuma yadda za a samu maslaha ta al'umma. Kada ka duba kai kar a ce wani ya faɗa hujjan da ya fi naka. Kada ka yi abin da dan za a yabe ka. Allah madaukakin sarki ce wa qul i'malu fa sayarallahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah ya ce da su ku yi aiki na Allah da Annabi, ku yi aiki tsakaninku da Allah da ikhlasi, da sannu Allah zai ga aikin ku ya yaba. Hakan nan manzon Allah sallam shi ma zai ga aikin ku ya yaba. Hakan to yanzu kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsakaninka da Allah ba, manzon Allah na ji ba kuma ya amsa ma ba. Haka mu'minai za su ga aikin da kuka yi tun a duniya su yaba cewa kun yi, kuma Allah zai nuna wa duniya kun yi dan shi. Amma duk lokacin da zamu zo mu aiki dan a ce mu ne a gaba, dan a ce mun kada wani, dan a ce mu ne kaza mu ne kaza, aikin mu zai rushe zama haba'an mansura. Kuma duk lokacin da aka bada fatawa, kowa ya san ka'ida ta usul, ba haka ake bada fatawa ba. Akwai fatawa mai zafi da zaka iya ba ma ɗalibin
za ka iya ba mutumin da kaga yana da sakaci da wasa domin a koya mai darasi. Duka wannan yana cikin bayanan da malamai suka yi wajen mene? Wajen yin da'awa. Akwai da'awar da za ka ba ma ɗalibin ilimi mai ɗan sauƙi saboda kuskure ya yi kuma ɗalibin ilimi ne. Akwai su barkatai. Akwai abin da ja'izi ne amma barin shi ake a wurgar da shi saboda zai kai ga haram. Akwai abin da ko sunna ne zai kai ga haram barin shi ake yi. Barin shi ake yi. Akwai abin da in wajibi ne ma za a duba maslaha amma tuqaddam ala maslahatil khassa. Ka gani duka irin wannan ƙa'idoji ne da malamai suke dubawa. Wa alaikumus salam. ما في كاس ما في kana jina saboda haka wannan shine bayanin son malamai mu ji tsoron Allah mu gyara. Kowa ya sani gashi kowa yana ganin irin zinace da ake yi, a yi zinacen a kama mata nan da daddare. Akwai wanda abokina ya ce ya san wanda matar ta ce za ta je tahajjudi kiran shi aka yi mijin cewa ya zo ya samu matarsa a asibiti. Ya je ya samu matarsa a asibiti a kwance kai accident za ta je gidan wani aka walinta da suke haɗuwa da sunan za ta je tahajjudi. Don wani wanda ya kama wasu suna shaye-shaye wasu suna zinace-zinace. Wani ya ce ko ma ba tahajjud ai mata suna zinace. Dai wannan dai da sunanta in aka fake sai mu yi ƙoƙari mu tare namu. In wani ɓangare ne ma shi ma ya ƙoƙari ya tare. Amma yanzu muna magana ne akan wannan ƙadiyya. Malamai a ji tsoron Allah. Kuma wannan abun ga shi nan a rubuce in dai ba ra'ayi mutum yake so ga su nan a rubuce. Wallahi in ka ji tsoron Allah za ka ga wannan maganar da muke faɗa wallahi shi ya fi akan wancan fatawan da kuke ɗauka. Amma akwai malamai da suke bada wancan fatawan. Wannan da muke bayani wallahi shi ya fi. Ni da kai tsakaninka da Allah ka san wannan ya fi. Ko ma li saddi zari'a ƙa'idan nan na saddi zari'a kai ka san wannan fatawar ta fi. To za mu ta jijiyan wuya a yi muƙabala har a zagi wasu ce ‘yan gargajiya wani kaza jahili ne wallahi a yi mubahala a yi kaza wallahi mu ji tsoron Allah mu yi abin da mu ringa abu don Allah. Mu ringa abu don Allah. Sannan abu na biyu da nake so in mana bayani a kai shi ne idan aka samu saɓanin malamai bai halatta ka ringa zagin wancan ɓangaren ba don sun saba fahimtanka. Duk abin da aka samu magabata a kai dole ka yi shiru a kai ko da ba za ka bi wannan ba. Amma sai ga ana zagi ana kaza. Sannan abu na gaba har wa yau mu san ƙa'idoji na ahlus sunna. Duk abin da za mu fassara na Qur'ani ko hadisi sai mun kawo magabacinmu a kai. Ba wai ni da kai mu zauna ba in ka kawo fassaran kaza ba ka kawo magabaci da ya tafi akan fassaran ka ba ko akan bayanin da ka faɗa ba a karɓa. Dole yanzu duk bayanin da muka yi ni na ce muku a cikin littattafai muka yi ban ƙara na ko ɗaya ba sai sharhi. Kai ma je ka duba cikin littafin ka gani in ƙarya ake. To kai ma da za ka yi jawabi haka za ka karanto ba ka ta surutu barkatai ba. Ba ka ce kai ka fahimci hadisin kaza ba. Ai hadisin ya illar Ramadan ne ba da yasa Ramadan ba na kai kasa kawo magabaci da ya ce banda sai dan a Ramadan ne kuma ka karanta a ji. Mu gashi mun karanta malamai qat'an sun ce duka mutlaqan kai ka yi tasgiya ya ce illa fi Ramadan ka mana inda ya ce illa fi Ramadan da magabacin da ya tafi a kai an yi ɓoye ne a cikin hadisin. Simple. Sannan shawaran da zan ba wa iyaye da yara iyaye ku zamanto masu lura tarbiyyar ƴaƴanku. Ba hujja ba ne idan ba ku yarda da ‘ya'yanku ba za su iya ɓarna ku hana su zuwa masallaci. Ɗan Abdullahi bin Umar ya taɓa hana iyalan zuwa masallaci. Abdullahi bin Umar ya ce kai annabi ya ce a daina sai ya ce shi zai hana su kuma na faɗa muku an hana ma matan Banu Isra'ila zuwa masallaci. Na faɗa muku Ibn Taymiyyah me ya ce idan kana tsoron fitina ka hana su. Idan ka san ‘yarka za ta faɗa cikin fitina to ka bar ta fitina ya faɗa ita ma Allah zai tambaye ka. Domin ja'izi ne wancan kuma kare su daga shiga fitina farilla ne. To ka hana su wannan ya halatta ka hana. Domin yanzu ta fita cikin daren kai kana namiji ma ka kare cikin dare ya fita. A wannan zamanin da muke ciki musamman irin ƙasar mu Najeriya. Ka hana su shi ya fi wannan shi ne kar wani ya ruɗe ku hadisi ne amma idan zai kai ga bala'i a hana su. A hana su in ba bala'i ne aka ce ka hana su amma zai kai su ga damuwa ka hana su shi ma tarbiyya ne shawarar da nake ba ma iyaye kenan
Ku kuma yara ku ji tsoron Allah mata kada ku dinga fita da sunan za ku je ibada amma za a same kuna wasa ku sani Allah na kallon ku. Walau kuntum fi burujin mushayyada ko da kuna kan ƙasa na bakwai ne kuka yi ginin nan kuke ɓuya Allah ya san me kuke yi. Kai Allah ma ya alau ma fi sudur abin da ke gizajen mu abin da ke cikin zukatan mu Allah ma ya sani. Me za ku je ku yi Allah bai sani ba Allah na kallon ki kuma mutuwa na nan kullu nafsin za'iqatul maut ki ji tsoron Allah kar ku je bauta ku dinga fakewa da suna ku je tahajjud kuna barna Allah zai tambaye ku Allah zai kama ku. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa inda muka yi kuskure Allah ya fi mana mai son ƙarin bayani zai tuntuɓa ana wannan number 090 090 66 66 55 55 18 10 zan maimaita 090 66 55 18 10 wannan shine number da mutum ya samu a WhatsApp shine za ya samu Allah nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta yana mana ƙarya ƙarya ce Allah ya ba mu ikon guje mata ba dai abuwa mun fada mu dai mun sauke nauyi Allahumma fashhad mun sauke nauyi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh